A 'yan kwanakin nan muna ta ganin videos da hotuna na Sarkin Kano ya koma makaranta. Sarkin Kano ya bayyana cewa wannan wani yunkuri ne na cikar burin rayuwarsa da yake so ya ga cewa ya yi karatu a fannin shari'a. Ya ƙara da cewa wannan shine digirinsa na 3 da yake nema. Idan ba ku manta ba ya yi karatun tattalin arziki a Jami'ar Ahmadu Bello da ke Zaria. Sai dai mu ce Allah ya ba shi sa'a. Zuwa yanzu dai mutane da dama sun gane wannan mutumin. Kotu ta aika da shi zuwa gidan yari da shi da mutum ɗaya kan bayanin da suka yi na ƙarya dangane da kisan da aka yi wa wata mata da 'ya'yanta 6 a Ciranci na jihar Kano. Mai magana da yawun rundunar 'yan sanda CSP Haruna Kiyawa ya tabbatar da gurfanar da mutum 2 a gaban kotu. Idan ba ku manta ba bidiyoyi 2 ne ke yawo a shafukan sada zumunta inda mutanen nan ke ta bayanin yadda aka yi kisan wannan matan da 'ya'yanta 6. Kotu ta ɗaga shari'a zuwa 4 ga watan Fabrairu na 2026. Sai dai mu ce Allah ya ji kansu. To fa, wata ta rasu a gidan saurayinta bayan ta kai mishi ziyara. Wannan lamarin ya faru a yankin Daidai a babban birnin tarayya. Baya ga saurayin ya je ya siyo mata abinci ta gama ci, sai ko ta fara amai. Ya kai ta asibiti ta rasu a yayin da ake bata magani. Bayan rasuwanta saurayin ya kira ɗan uwanta ya shaida mishi rasuwan, amma kuma abin mamaki bayan nan da wayar shi da nata duk a kashe suke. Gashi kuma ɗan uwan ya ce bai san sunan saurayin ba. 'Yan sanda sun bayyana cewa suna sane da al'amarin kuma suna nan suna bincike. Sai dai mu ce Allah ya kyauta. An samu ƙaruwar magidanta da ke cin bashin bankuna su kuma ƙi biya, inji CBN. Bankunan sun ba da rahoto na ƙaruwar rashin biyan bashi daga magidanta da kuma kamfanoni, duk da cewa samuwar rance da buƙatu sun ƙaru a binciken da suka yi na ƙarshen zango na 2025. Da rancen da ke da jingina da wanda ba shi da jingina duk sun ƙaru da na kamfanoni. Sannan kuma sun yi gargaɗi cewa rashin biyan bashi yana iya lalata ingancin ƙadarori ya kuma rage ma bankunan ƙarfi. CBN ta ba da shawara na inganta dawo da bashi da kuma a bi ka'idoji don a rage matsala. An sanar da ɓacewar wata dattijuwa Iya Oge na Legas. Shekarunta 90, ta bar gida 13 ga watan Januwari kuma har yanzu ba a san inda take ba. Ana kira ga jama'a da su taimaka da duk wani bayani da zai sa a gano ta. Ga kuma wani namba nan kan screen ko kuma a kai rahoto ofishin 'yan sanda mafi kusa. Sai dai mu ce Allah ya sa a dace. Snapchat ta tabbatar da cewa ta cima yarjejeniya don gujewa shari'ar farar hula da Amerika ke shirin mata. Ta zargi Snapchat, Meta, TikTok da YouTube da amfani da shafukan sada zumunta wajen lalata matasa. Ana ganin wasu matasa masu yi wa kansu illa a shafukan sada zumunta suke koya. Sai dai mu ce Allah ya kyauta. A yayin da aka ci gaba da alhinin kisan gillan da aka yi wa wata mata da 'ya'yanta 6, fitaccen malamin addinin Musulunci Malam Daurawa ya koka da tsananin taɓarɓarewar tsaro, yana mai cewa a wannan zamanin mutane ba su da aminci har a cikin gidajensu. Ya ce wannan lamarin ya hana shi bacci. Ya ce ko a lokacin Fir'auna bai yi irin wannan zaluncin ba. Inda ya tuna da tarihin Fir'auna, ya ce ko Fir'auna maza ya yi ta kashewa ba mata ba. Malam Daurawa ya ɗaura laifin kan rashin tarbiyya da sakacin al'umma, yana mai cewa yara masu aikata waɗannan laifin yara ne da ke shaye-shaye da kuma rashin aikin yi. Ya yi kuma kira ga gwamnati da su ɗauki matakin da ya dace cikin gaugawa. Sai dai mu ce